Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da wannan YouTube channel namu mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wato a yanayin nan da muke fama da shi a rayuwa, wanda ya kasance yanayi ne wanda ake yawan yi wa ƙananan yara da manyan faɗe, to wato abubuwan da suke faruwa ne suna ɗaga hankalin mutane baki ɗaya a duniyar baki ɗaya, kuma ba iya Najeriya wannan abu yake faruwa ba. Ku kalli yadda aka yi a ƙasar Somalia, yadda aka samu wani mutum ne an kama shi yayi ƙaramar yarinya faɗe, aka samu aka yanke masa azzakarinsa, aka yanke masa gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina za ta je da mu? Duniya ina za ta je da mu? A ce ƙananan yara ana kama su ana musu faɗe. A wani irin dalili za a yi wa ƙananan yara faɗe? Me yake faruwa da wannan rayuwar tamu? Wai mutane da ake yin faɗe, in ji tsoron Allah mana, mu sani mu ma za mu mutu, mu ma ko kuma in ba mu mutu ba ma, mu ma za a haife mu. Bayan an haife mu ma bayan an manya aure ma mu ma za mu haifa, bayan mun haifa mu ma fa za a iya bayo namu. Mutane mu kiyaye da wannan ɗabi'a, wanda abin da Allah ya hana babu kyau. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ka gyara da mu, Allah ka tsare mana zukatan mu, Allah ka kare mana dukkan wannan masifu da suke faruwa. Albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.